Rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cike da tsari, karamci, ɗabi'u na halin girma wanda kowa ke sha'awar alaƙa da shi. Duk wanda ya alaƙa da shi yana ganin halin girma na abin koyi a tattare da farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda shaharar da ya yi na gaskiya da riƙon amana, sai kowa ke son kula alaƙar kasuwanci da shi. Wata rana labarin farin jaka da ya iske wata attajira 'yar kasuwa da ke garin Makka, wacce ake kira da Khadijatu bintu Khuwailid. Nan ta nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya jagoranci ayarin kayanta zuwa kasar Sham. A wannan lokacin masana tarihi sun bayyana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 25 a duniya. Sun yi tafiya cikin nasara, aka je aka dawo da alheri, bi ma'ana da riba mai yawan gaske, wanda masana tarihi suka shaida cewa ta yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alheri mai tarin yawa. Duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu na riba, yakan tallafa wa babbansa Abu Dalib ko mun kankantarsa. A tafiya kasuwancin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bisa jagorantar ayarin kayan Khadijatu bintu Khuwailid, akwai wani hadiminta da ake kiransa da Mesara da ya kwashe labarin irin karamci da bewa, gaskiya, amana, tausayi da ya gani a tafiyarsu kasuwanci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan ya sa al'amari ya matukar birgina na Khadijatu. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Umdas Online TV domin sai da ku.